alaikum. Kada mutane zama na shigo gidan mutane ba gaira ba dalili dan ni nan ban ga alamar gida ba. A'a. To ka shawayarka. Magaji dori ganin nan ai na zo. Hajiya? Na'am. Wallahi ni na ce kaman gida kamar ba gida ba. Kan zo mutane su ganni a cikin gida a irin wannan lokaci da ba a yarda da mutane. Yanzu Hajiya a nan gidan kike? To ya za a yi? Magaji dori. Ka gari inda nake ciki. Guri kamar an yi yaƙi ko? Yaƙin ma kuma a Sahara wajen ƙura. Zo mu shiga daga ciki. Lallai mutum ya kiyaye Allah Hajiya. Wallahi in Allah ya wayo mutum ya yi ba daidai ba kyau. Wannan gaskiya ne. Mu je. Yawwa, magaji bismillah. Zauna ga gurin zama nan. Bismillah. Allah sarki. Na wuni? Lafiya lau. Ya gidan? Gida lafiya lau Hajiya. To madalla. Hajiya. Na? Wannan garin kwakin sai ya bata miki kujera ya ajiye. Ai ni na ajiye shi a gurin. Ba abin da zai yi. Na dauka ko mage zaki ba. Mage kuma? To me zaki da garin kwaki? A'a ni nake shan abu na ai. Hajiya abin har ya kai haka? Ko ku sha'awa ce? Ai. Yanzu Hajiya kin manta ranar da muka zo siyan baki? Ke ce fa da bakin kika ce complex ne fa. Abu ne ma na yan kakale na yan duniya amma fa sai kika tunda da masara aka yi shi duk abin da ya shafa hatsi ka a kuma shigo miki da shi gida. Haka kika faɗa fa. To yanzu ako kin ga dole in yi mamaki in ga garin kwaki gashi a fili akan kujera. Ai Alhaji Magaji dori a yanzu dai ko ni na samu masaran ba sai in ci. Ke din Hajiya? Yanzu dai ka ga mu dai bar wannan magana. Ya kuka yi da Alhaji? To. Kin san dai cewa ba na shakka Alhaji. Haka ne. Duk da cewa ni a karkashin sa nake. To yadda ko ban yi shakka sa ba zan shakka ki ba Hajiya. Ni dai nayi da Alhaji na gaya masa kauli da ba'adi. Duk abin da ya kamata in faɗa don in jawo hankalinsa wallahi ya tubure ya ce shi allan baran ba za a yi ba. Alhaji Magaji. Kana nufin Alhaji yanzu ba zai mayar da ni ba? Yi mana haka ya faɗa kuma ni ban ga laifinsa ba. Ai ni na san laifin ki fa amma saboda ni yanzu ma abin da na shigo abin ya ƙara tsoratar da ni. Wallahi tallahi da na san haka abin yake ma da na yi masa gayya mun ƙaru duk da na san ba yadda zai ba. Amma fa gaskiya Hajiya ke ma kina da laifi. Magaji dori wallahi duk abin nan da kaga ya faru ba laifin mu bane laifin Alhaji ne. Alhaji ya ja. Alhaji Allah ya masa arziki. Ƴaƴa ba su ci ba. Ni kaina da nake matarsa ban ci ba shi kanshi ma bai ci na kirki ba. Duk wannan abin da kaga ya faru wallahi ba laifin mu bane laifin sa ne. Ayo Hajiya kya gaya min ki ce bai kyautata wa ƴaƴansa ba yanzu duk tsumulmula Alhaji da san abin duniyarsa ai bai taba ciyar da ku da garin kwaki ba. Kuma yanzu me kika faɗa yanzu anan? Ta kika dawan ma yanzu in kin samu amfani zaki da ita. A gidansa kin taba yin amfani da dawar? Duk abin da aka kawo sai dai in gidan kaji za a kai in dai ya shafa hatsi. Haba Hajiya. Haba dai Magaji dori. Wato kai ma din da na dogara da kai shikenan ba za ka iya tsayawa ka taimaka min ba. Kalli ba gidan da nake kwana a ciki. Ko sabura wallahi ba za ta iya bacci a gidan nan ba. To gaskiyar magana dai Hajiya ba rufe-rufe. Kin san dai duk lokacin da wannan abu ya ɓaci ko kuma ya taso zai ɓaci ni ne nake shiga tsakani. To amma yanzu gaskiyar magana Alhaji ni ban ga laifinsa ba. Domin bayanan da ya yi sakin nan an yi ɗaya har uku. Kin ga yanzu a musulunci haramun ne zaman ki da shi. Ko ya ce ya yarda ke ya kamata ki yarda ai. Tunda zaman haramci za a yi. Wallahi Magaji Alkur'an guda biyu ne. Saki biyu ne tsakanina da Alhaji. Ha to yanzu guda biyu ne ke zan saurara ko shi zan saurara shi da yayi abin ai shi ya kamata ya san guda nawa yayi ba ke ba.
shi yasa na fito miki da karar na gaya miki, dan da na san cewa da wata kafa da na ci gaba da lugugwita shi lokaci zuwa lokaci, amma saboda sanin wannan abin da nayi da na ji ya fito da abin ya faɗa karar na ce to bari wannan magana ta kare na rabu da shi. Yanzu saboda haka irin rawar da kike takawa ta ki shiga tsakanin 'ya'yansa ki haɗa gurmi na yadda za a ebi dukiyarsa a je a sheke aya. Aikin ga in wani ne ma ya gane wannan sai miki 50 ma sakin. Kin ga kuwan an yi 50 ba rana koma har abada, ko mutanen garin nan zaki aura duka. To magaji dole ka taimaka mu, kaga ko kuke da malaman zamani a gyara wannan abin. Hajiya, ni yanzu in taimaka a je gurin wani malami a gyara haram ta dawo halak? Ba zan iya ba harkata ba ce. Zamana da Alhaji ba na yin irin waɗannan abubuwan. In kin ga za ki je gurin malamai ba ruwa na ba ma shawara ta, ki je can ku karke kalau. In kun haɗu da Allah kwa gaya mara abin da kuka yi. To shi kenan, yanzu dai ba wani taimako da zaka iya min kenan ko? Taimako da zan miki yanzu wanda ya rage guda ɗaya ne in baki shawara ta gari. Shawaran nan shine na farko, ki fidda ranki daga zancen zaki koma gidan Alhaji, ki cire shi a ranki domin ya daina damunki. Shawara ta biyu, ni zan yi kokari in je in lallashe shi. Alhaji, ka duba Allah, ka duba abin da ya wuce. Wannan mata tunda Allah ya ƙari zaman ku da ita, ka taimaka tunda Allah ya ma arziki, ka ba ta jari ko da na dila ɗaya ne na gwanjo, ke kuma ki rika zagawa gidajen ƙawaye da sauran mutane. Abinda Allah ya baki ki zo ki ci abinci, mai kike da buƙatar yi? Ai ba wani abu kike da buƙatar yi ba, ki ta roƙon Allah kuma in ya so sai ya baki wani wanda za ku samu ku zauna a lallaba a ci gaba da ƙarasa rayuwa. Haba magaji dole, lalacewa har ta kai haka? Ni zaka kalli tsarin ido na ka ce wani Alhaji ya bani wai jarin gwanjo? To yanzu Hajiya, mutum ya je ya zagaye sana'a ya nemi abin da zai kare mutuncinsa ya zama lalacewa? Ai lalacewa duk bata wuce ki kwallafa rai akan kullun kina sa ran zaki koma gidansa bayan kuma ba zai yiwu ba. To dillali ya ka dauke ni? Na ga ma ina bin kama a hankali ne. To shikenan. To ni iya abin da zan iya yi kenan. To ba na bukata wannan taimakon nawo. Kin ga tafiyata. Assalamu alaikum. Ana raka taki gona a saukar baba. Sannan zan ba hanya a gyara min aure na. Ka sani ne da wa zan yi shawara. Ni da Alhaji mutu karaba, Alhaji ba da masi ba, mutu karaba takalmin kaza. Dan bakin ciki sai dai ku mutu. Kai, to kuma ina za ki je? Adahama, me kake nufi? Mantuman kake son ka fare min? Irin ta 'yan kwallo? Adahama, ni ina ganin na yi maka abin arziki, na bar maka abinci, dan wake lafiyayye da miyar taushe, na ce idan ka shigo awwala ibaka? Adahama, kada zargi na ka fara yi fa. Ni ban ce ina zarge ki ba. Ni ban ce na ga dai jiya kin fita. Shekarar jiya ma kin fita. Shekarar jiya wacce ma kin fita. Shi ne na gani kuma ni dai abin da nake so kawai ni duk inda za ki je zan diga kai ki kawai in kai ki duk inda kike so in kai ki zan kai ki ni. Ai shi yasa na ce maka ka fara min mantuman kenan irin ta 'yan kwallon, ka ce kuma a'a. Kai Adahama, wallahi dole in fita. Dole ne in fita dan ka sani. Bikin fa 'yar uwata za a fara, Zuli. Shirye-shirye da ni ake yi, in babu ni tana da fiye da ni ne? Ba ta da shi. Zuli ta samu miji a Morocco, don haka ina kan gaba. Allah, ƙasar waje ne ko? Ina ne ma Morocco? Baka san Morocco ba? Ƙasar Laraba kenan, kusa da Maka. Dan Allah, ki ce kullum sai ta yi aikin haji. Me? Kullum sai ta yi aikin hajji mana. Da yake kullum ake aikin hajjin. Awwa. Dan Allah dan annabi ki fanni in kai ki a mashin din na gaba kawai rufewa zan yi dan Allah ki fanni in kai ki a wannan mashin din naka da kake fama da shi wannan mashin naka da ya esfa akan zaka dauke ni ya kamata dai ka wannan mashin ritaya a cikin manyan darajoji na da suka rage guda 3 ne saura kwaya ɗaya rak ta rage min so kake na hau wannan tsohuwar kashe gardin naka in ya so itin batsa izube mutuncin na da darajar ta a'a wallahi hawa wata daraja ki da za ta zube wallahi Adama
kaga tafiya ta ni fa tafiya zan yi ba fa jiran ka zan ba kuma ba zan tsaya in saurari wannan kashagardin naka ba. Dan waken ka yana can na bar maka. Idan ka tsaya a nan garan wannan tsohon mashin din ya huce wannan ya rage naka. To naji dan Allah dan taimaka min da 200 dan Allah. 200? Ba shakka. Da me zan yi kuɗin motar idan har na baka 200 a dahama? Kai wani irin rashin zuciya ne yake damun ka ne a dahama? Ni kan ka tafiya ta. Na tafi. Na rantse da Allah ba na ban wani abu idan matan nan ta ƙara wuta waje Allah ya tsine min albarka. Na rantse da Allah. Ikon Allah. Assalamu alaiki. Wa alaikum assalam. Ikon Allah. Man Zaidu. Na'am. Masha Allah. Man Zaidu na gode tun ɗazu nake tafi in gaya maka tun ɗazu nake tun mashin tsara in gaya maka sai su ki tsaya. Tsada. Duk wanda na tsayar tsada in kuma kuɗi na 200 kacal ba su kai ni inda zani ba. Allahu akbar. To ai kakanki ta yanke saƙa. Alhamdulillah. Bi ma ana wato tafaddat sai mu kairasa. Masha Allah. Kin ga abun zai yi kyau kenan. Wai ko malam. Masha Allah tafaddat. Yau malam. Yawwa. Yau. Bismillah Allah. Yawwa. Alhamdulillah. Ai yanzu za mu kairasa. Masha Allah. Bismillah. Ikon Allah. Subhanallah. To wato abin jiya ya dawo kenan. Ban ga abin jiya ya dawo. Da safe wato sai da wato ne ta gwagwagwa da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Can banza zancen wofi. La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Haka ka iya. Haka ka iya. Wato ba laifi na bane. Bi ma'ana wato da safe ainihin wato sarkan sai da ya sandare saboda sanyi. Sannan wato ainihin madaukan su kuma wato suka sandare. Duk suka bi suka kandare sai da na jira wato Allah malam ya isa Allah na annabi. Ni ma yanzu na baro mijina yana can yana fama da nasa karfan. Ya in tsaya na tsayawa. Shikenan babu haka ba damuwa. zan tsaya ba ni gaba zan yi. Babu damuwa ki dan tura mana in yaso in aka tura ta kan tashi. Wa in tura wannan kashagardin ni zan tura ma Allah ya kiyaye wallahi ba zan tura ba malam sai dai ka tura ina bin ka a baya. Mu je. Wa iyazu billahi. Wato da na ce ki ainihin wato hau Landanan kika hau amma na ce ki dan ingiza min ki tura domin ta tashi mu ci gaba da tafiya kuma kin ce ba za ki tura ba. Ba zan tura malam da Allah malam sauka mu tafi ka tura abinka. Babu damuwa. Ba zan tura ba. Babu damuwa. Dai ma haka halin dan adam yake. Kai ka sani kuma. Wato za ka iya taimakon shi amma shi ba zai iya taimakon ka ba. Ya kamata wato ainihin wato ki canja hali. Me yasa baka taimaki kanka ba?